Sunana Saratu Gidado, wadda duniya ta fi sani da suna Daso. Daso a fim ne, Saratu a fili ne. An fi yawan bani role na matsayin mugunta, shi ne ake negative role, ko yin masifa ko fada ko wani abu. Duk cikakken mutum ya zama cikakken jarumi, duk role da aka baka za ka iya takawa. Saboda duk wanda aka ban san iya taka, amma an fi bani wani rashin mutunci. Nan bangon kirkin zan yi, sai dai mutane suna cewa wai so da sabo da gani a wannan negative role din, to wai ai na fi kyau a nan. Ban taɓa nadama yin acting a fim ba da na yi wani abu, domin faɗakarwa ce ba gaske ba ne. Domin abin a rubuce iki aka ce mana gashi abin da zaki a cikin fim, ki yi kaza a karki kaza, har ma ba mu daidai ba yadda aka rubuta cewa ko a wahalar da dan miji ko a wahalar da kishiya ko a wahalar da mijin kansa, in ba mu daidai ba dajo ce ha faɗa miki ya ga abin da nace kimin zaki kike yin shi sanya kawai kimin yadda nace yake a rubuce. Da wani ce wannan muguwar ga ta fim da kaza ta wahalar da wance, ni wallahi ban ji daɗi ba, mu wallahi baki birge mu birge kan ce to kuyi hakuri, wasa ne. A ni ba muguwa bace a zahiri, ni mai kirki ce, ni ba da son magana a fili ma. Dariya nake yi. Dariya nake so, na san abin da na gani nake yi da kaina a cikin fim, na san ba hakan nake ba a fili. To sai kawai ga wai ni ce nake wannan rashin mutunci a cikin fim. Ko da ke ai fim yana da kyau a sako wani dan comedy, wani dan calikanci wanda za a ga mun yi rashin gaskiya a ciki. Wai a ce in zura da gudu in tafi kaza shine ba zan yi ba, yanzu na canza. Ko kuma a ce a'a in dinga zuba ihu ina tafiya, haka dai na ba gaskiya din, wannan ba zan ba. Komai zan yi shi calmly, zan yi shi cikin yawwa, cikin nutsuwa. Akwai mugunta ta dugu, kana zuba muguntar kana kallon ƙasa da sama. Haba mugunta iri ba wadda ban iya ta ba, amma a fim. Dama can na daɗe ina da aure a harkar fim, ni matar aure ce. Mijina ya bani, ina ci gaba da fim ɗina, da yake a harkar fim Allah ya haɗa mu kai auren mu. Saboda ina ci gaba da aiki na kamar yadda matar aure take aikin asibiti, matan aure suke kowa a makarantu, matan aure suke aikin gwamnati, matan aure suke siyasa, matan aure suke duk wata sana'ar ta kawo musu tsaye da kuma cikin rufin asiri. Mu dai muna kiyaye mutuncin auren mu. Ina da aure, ina da iyali na. Mai gidana wayayye ne, dan boko ne kuma malami ne na addini, alhamdulillah. Saboda haka